zan gaya miki wani sirri amma dai ba yanzu ba. Sunana Saudat Bello Abubakar, Amira Sarki Abdul Nasir a social media. Na fara amfani da social media tun 2014. Shekara 8 dai za a ci yanzu haka. Kuma gaskiya duka social media ina amfani da kowanne, amma na fi ƙarfi a Facebook. Abin da na fi dai gaskiya a kafar sadarwa ta Facebook nishaɗi. Saboda shi nake yi, kawai na hau na ga abubuwa na sauka, to sai na ɗauka ɓangaren nishaɗi, in je in ɗanyi postin abin dariya, wasa da dariya da mutane na sauka. Sosai da sosai, akwai rubutattaka na mutane da dama da nake ɗaukan, har nakan yi sharing ma, nakan ɗauki abubuwa masu ilmantarwa. To gaskiya mata suna fuskantar kalubale da yawa a social media, saboda in dai zaki zo kina social media, to mutane suna ganin kamar baki da aikin yi, ko kuma dai rashin wani abu ne yasa kike yi din. Baki da aikin yi ko da yaushe kina social media, to hakan yakan dan kawo kalubale a rika maka wani kallo dai. To a dai saƙo mutum ya turo min irin wannan cin zarafin, gaskiya ban taɓa fuskanta ba, sai dai idan na wallafa wani abu wasu sukan zo su yi postin irin haka. To Amira a social media kowa dai zai ce miki ina da surutu da yawan magana da tsokane-tsokane, to a zahirin ma dai haka, amma kuma gaskiya ba sosai ba. To yaudara dama ko ba a social media ba, a zahiri za a yaudare ka, kai ma kuma za ka yaudara. Gaskiya na taɓa. Ƙalubale bai wuce dai yanda kika tambaya a baya, yanda mutane suke ganin ka kamar a arha don kana social media, da kuma ganin ko baka yi aure ba ko waye-waye. Na taɓa gaskiya, amma ba ni na ƙirƙiri postin ɗin na rubuta ba ma. Na kwafa postin din na zo na rubuta, kuma daga baya da naga ana ta man maganganu, har an fara biyo ni ana man maganganu, kawai sai na cire. Gaskiya akwai da yawa, mata da maza gwanaye a social media suna da yawa.